hali bakin launi ba su san alkunya ba. Kuma idan ka ƙara zuwa sai na sa an yi kwatsa-kwatsa da kai. Yanzu ka fara kallo. Yarinya kenan to abin da nake so da ke wannan shine na farko kuma na biyu rabon da jika min sigari tun lokacin da na yi dadiro da Hajiya Ladi sako mu gaisa. Ni da kike gani zan nuna miki cewa tantirin dan iska ne ni gogaggen dan iska ne wannan dadiro a nahiyar Najeriya wannan dadiran da babu kamasa in ga miki ni ne ke kuma dadiran naka bai kai ka ko ina ba. Saboda ban da ke bane. Billahi la ilaha illa sai na nuna miki. Yanci gudun. Dan nuna miki dan iska. Sirikan zamani ha, sirikan zamani ha, sirikan zamani ha, sirikan zamani ha. Ke asana wajen ki na zo. Kaka ce ba ta lafiya an ce yanzu diya ce za mu tafi tare da ki. Mu tafi da wa? Da ke za mu tafi. Ni za ka tafi da ni saboda ba ta da lafiya. Ina ruwana idan ba ta da lafiya sai me? Kakar za ki faɗa haka? Kakar. Haka za ki ce ba za ki je ba? Haka na ce. To ni dai an ce mun diya ce za a yi in ma ba za ki iya zuwa ban ɗauke ki can tas in tafi da ki. Haka ban dariya. Kai ai karamin ɗan iska ne. Idan ka isa ka ɗauke ni mu tafi. Wuce mu tafi. Mu je ina? Kuma za ki tafi. Kaga ka fita ido na a rufe. Ka fita daga ido na a rufe ni ba sa'ar ka bace kana raina mu hankali billahi allazi la ilaha illa huwa ka fita daga ido na. To za ki da ke ne? Ka fi karfin dukan ne? In ba za ki je ba ni zan iya ɗaukar kicin tira. Bismillah in ka fasa ɗauka ta ka tafi da ni. In ka fasa ɗauka ta ka tafi da ni. Kai wa yake neman ta? Kaka ce ba ta lafiya. To in ta je ita za ji kakar ta ya? Sirikan zamani. Kai baka iya iskanci bane? Ko ka dauke ta kai ta ma? Ka dauke ta ka kai ta gida. Lungume ta ka tafi da ita Allah. Ce mu tafi. Ah ka kuma ta ka tafi da ita Allah kai mata daukar kunkurin bala. Ko tsoro kake ji ne? Ba tsoro kake ji ba amma dole ta tafi mun tafi tare da ita. Ni ban wani abun kai ma ita gida. In mata daukar kunkurin bala. Ya kai ne ya ne? Ba komai babu komai. Gane babu komai ba. Ka anya ko ka ce kuma ka zo haka kuma kai kace ba komai? Kai dai na san na tsatse ne kai. Ba ka zagin malamai ba dan hau ne kai ba. Kuma duk gidan ku ba ka da kanwa yar hau ko kuma yar iska. Allah da kai cikakken dan iska ne na san kusa da ramin nan za ku kuma Allah da nai. Ka zauna anan. Kai ban wani abun kai ba ita gida. Ni ba da abin da zan baka. Ina kallon ka wallahi kama karuwa nan ta wajen ladanan nan wata ta zagi malam wallahi. Fuskar ka kamar kwali kai ma irin haka fuskar ta take ta ma ba wani kyau hetsu ba. Ta haihu wajen ya biyar amma ba ta daina zagin malamai ba. Yi mata ɗaukar kunkurin ba za ka tafi da ita. Bismillah. Kai. Kai bari ka jin gaya maka kakka bari in fito in same ka anan. Idan ka bari na fito na same ka anan duk abin da na maka kai ka siya. Zuwa zaki. Da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman diya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo don su karɓa.
wata sabon harka na kawo ma. A ina ta me? Na, wannan fa mai karfin giwa ce. A'a, ko ma mai karfin zaki ne ni ba na so. Ni fa barin gama ni fa yanzu. Harkan nan da kake gani ta shaye-shayen nan ni ba fa ita ce a gabana ba. Yawwa, dan ni yanzu kujeran mahaifina nake so. Shi sa wannan harkan ma na ajiye ta a gefe. Wai bajo gaya akai ka canja min kwana biyu haka. Dole in canza ma. Ka daina nema na. Yanzu kuma gashi na nemo ka na kawo ma harka kana nuna min wai kai ba ta gaban ka. To me kake nufi kenan? Na, ni fa na gaya ma dalili na ko ba haka ba. Shine, to shikenan. Albishirinka, goro. Kai yanzu so kake kawai kama mai kujerar mahaifinka. Sosai ma kuwa. To kai sake. Da ka neme ni. Ko? Akwai wani malami. Ko in ce ma boka. Bari in gaya ma wani abu. Shi wannan bokan ka san me sunansa? A'a, an jima da nisa. Kai! Ka dai sa ana cewa gobe da nisa ko? To shi an jima da nisa. Shi an jima ma da nisa sunansa. Shi kawai kana kai masa. Korafinka kan ka je gida ya aiwatar. Yanzu me abin yi? Kawai abin yi shine ka shirya in kai ka gurin sa. A'a, sha yanzu magani yanzu. Ni yanzu a shirye nake. Kuma bari in gaya ma abokina. Idan ka samu wannan kujerar ni me matsayina a garin nan? Ai kana kusa da ni. Ni ka san me nake so? Kawai in zama mai faɗa aji. Shikenan. Kawai ni shi nake bukata a gurin. An gama. Kamun alƙawari. Nema alƙawari. Bari in gaya ma wannan bokan idan na kai ka gurin sa. Da kanka sai ka bar labari. An gama. In dai ka ɗora kayanka ka kwashe su daga gaban ka tura su boka ka yadda. Ka ce ni dai yanzu dai gumama zai sauka da kan wannan kujerar. Gumama in dai muka je kan ka dawo ya riga rana faduwa. Alhamdulillah. In ka shirya. Ni yanzu mu za mu iya tafiya. Mu je kawai. Ta ina za mu bi? Mu bi ta nan? Har yanzu? To daman ba na faɗa miki kisa namiji mai yawa ba. Ai gani ne na A'a. Lafiya? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu. Yawa sannu. Ke kuma lafiya? Wallahi wannan yarinya. Yar mijina ta hana ni saka, ta hana ni zama, ta kaso auren ta tana nema ta kashe min nawa, har wata ta kaɗo ni tana yaguni na tana bundundu. Har kin ji ba? Duniya kenan. Ashe da ma haka zai faru? Ya kuke shewa na zo na gaya muku na kawo muku kuka na kuma ku rika shewa dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri man. Haƙuri? Haƙurin me zami? Gaya mata dai. Sai kuma to me kika ce mata me sai kika tsaya kika zuba mata ido kike kallon ta? Wani irin rashin mutunci ne a gidan nan baki mana ba? Na yau daban, na gobe daban, ko kin manta? Ai mai ya ta manta to uwar da bata manta ba. An ce miki na manta duk abin da kika min a cikin gidan nan ne? Komai na riga na sani ɗaya bayan ɗaya ba abin da ban sani ba. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Dan Allah ku yi haƙuri na roƙe ku. Ya haƙuri. Sarki har ta ban tausayi wallahi. Haka ne mun haƙura amma haka zaki tattara ki yi haƙuri ki koma ki zauna. Shi daman zaman haƙuri a zaman aure sai kin yi haƙuri. Ki yi haƙuri haka mun ma muka sha zaman mu a gidan namu mijin kafin Allah ya masa rasuwa. Haka zaki ta haƙuri tunda dai ita ma za ta ƙara yin wani auren. Kin ga mijin mu wani irin fama ne bamu sha da shi a gidan nan ba. Har Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka ki yi haƙuri zaman aure ai ibada ne ko? Allah ya haɗa kanku. Insha Allah za ta daina za ta gane ki haƙuri. Ki ga da gida. Ki ga da gida. Allah ya kiyaye. Kai, ruwa? Kai ni ma ta ban tausayi kamar nan ke. Ne sarki. Da dai zuciyata ta bushe. A kwara da aka haƙura. Kwara da aka haƙura. Ya fi mana. To ni ma da wannan ban san ya zan yi da ita ba yanzu. Wani ma yanzu ban san ya za a yi. Daman sai da na faɗa ni ki sa namijin da wannan da yawa, ki sa namijin da wannan da yawa, kin ki sa ma ga matsalar da Sirikan zamani ha, sirikan zamani ha, sirikan zamani ha, sirikan zamani ha.
babanta ke. Sirikan zamani murjani, samma wani karfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani. Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems. Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba, gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye. Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya fadi. Division din maraba Salima, over. Still in work, I'll call you back. So nake na kama su cikin ruwan sanyi. I'm telling you ki ba hankali ki shiru da bakin ki. Kun ba haka ba wallahi I'm telling you ina ga miki sunan ki mutacciya. Kisa? I'm telling you fa. Ya aka yi ne kada? Mara kunya ina jin ka. Kai gida! Ka bar mu cinye shi mana. A takuye, da tankuwar ka takuye. Na sa aka shi. Yana da ke ma ba. Za mu haɗa gidan kiɗa. Da sai na ba wa ƙasa ajiyar ka. Wallahi sai ranki ya baci. Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsararen 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita nan su zalle mana, in mun fita nan su zalle mana, mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su bane a gaba da mu. I cannot tolerate it. Daban-daban, daban-daban. Mazaje suka zo da makamai har makaranta na. To wallahi ba za mu kyale su. Dan daba ne fa. Kowanne dan iska ne. Ba zai yiwu ba, mu ba za mu ɗau wannan ba anan. Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abbasi TV SYA and Ismail Muhammad Engineer. Baka kai ganganci. Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrim Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Abi. Daban-daban, daban-daban. Ke ne miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran? Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina. Ai ba za a turo a zuwa kira ni. Kilishi ƙaryar wuta yake. Ka tane. Daban-daban, daban-daban. Daban-daban. Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma na rantsi da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai. It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week. Yanzu saboda ba ku da mutunci, ba so kuke ku ga ina kwanciya lafiya lau ba. Yanzu abin da kika yi min, kina ganin kin kyauta? In ɗauki kuɗi na masu kyau in bayar a siyo min tabarma domin in rinka ɗan hutawa ga zafi yayi, shine za ku siyo min tsinanniyar tabarma, wannan tsinanniyar tabarmar har ta zo ta mutu? To billahi allazi la ilaha illa huwa biya na zaki. A'a, ni ba ni na siya ba, ga wanda ya siya, ba ni na je na sai tabarman ba, ga wanda ya je ya sayo. Kai yanzu kai kuɗin nawa da aka ɗauka ka siyo min tabarma aka baka shine ka siyo min wannan tsinanniyar tabarmar saboda ba mutunci ne da kai ba? A ina ma ka siyo min tabarmar nan ne? A wani kamfani na je siyo ta, ni ba na ganewa, yana da hoton samuwar ɗin jaki haka. A jaki yanzu kai za ka siyo min tabarma mai aminci shine za ka ga hoton jaki ka siyo min tabarma? To billahi allazi ba zan haƙura ba, na rantse da Allah na baki zan jibga ma, na rantse da Allah yana jibga maka baki. A'a baba, dakata, kar kai masa baki, shi ma rashin sani ne yasa yi ma haka. Da ya je rumbu ya sai ma taburma, da duk haka ba ta kasance ba. Yanzu kina nufin wannan taburmar ta hannunki ita ce taburmar rumbu din? Ƙwarai da gaske baba, domin kuwa ta kai wata 5 ne ma a hannuna, kaga ba abin da ta yi. Wata 5? To wannan da kika gani wannan tsinanniyar ita kuma watan ta ɗaya ma har ta lalace.
saboda cuta. Baba ai rumbu ba boyayyen waje bane. Da ka je da kanka ka siyo da ka huce takaici. Lalle. Ko kuma a wajen dilolin su duk inda ka je za ka samu tabarmar rumbu a sauƙaƙe. Haka ne wallahi. Baba, tabarmar rumbu fa ake magana. Aminci na gaske, ga karko ga inganci. Ni kaina na gama shaida daga kalamanki. In dai magana ake ta tabarma da inganci, to in dai ba kamfanin rumbu ba, an tafi bulayi. Haka ne. Gani? Ka ji aminci. Kana rike tabarmar kamfanin rumbu. Kana rikewa za ka san akwai aminci wallahi. Kamfanin rumbu kai tamkar da dubu duk faɗin Najeriya. In dai magana ke ta tabarma, ka kwanta a tabarma ka ji kamar ka kwanta a katifa. To baba, daga yau kamfanin rumbu zan ringa zuwa na siyo maka wannan tabarma. Tunda ni gurgu ne ni ko? Ban san ina zan je in siyo tabarma ba. Ban ni. Da na baka kuɗin ka sayan mai jaki ba cuta ta kai ba? Mai gida in dai tabarma ce duk faɗin Najeriya babu kamar rumbu. Ayyara ye rumbu, ayyara ye rumbu, yara ye rumbu. Wai me yake damun ka ne? Ka riga ka san fa me yake damun. Wai agolan wajen ka? To ina da matsalar ta wuce shi ne? Agolan Tage, kamfanin Tage Entertainment ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Agolan Tage. Agolan Tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa. This is my palace, nan gidana ne. Amma da za mu tafi mu rufe gidan nan kuwa? Ba mu rufe ba ɗaya yake. Duk dalilin da ya saka saurayi auren gyatuma, to tabbas ba zai wuce cimma buri ba. Wannan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango. Zaka iya tura matarka unguwa? Yau kuma tun asuba na tani. Na yi mafarkin sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni. Kuje! Wa da wuka. Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Yanzu tare za ku je. Kar ku sauri ku ba a hankali. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Ko a ɗakin ka, ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu. Wacce zan haɗa ka da ita da yar hanci. Kasa nayo daga sama nayo kifin dawo. Ya rikirkita shi, ya sabota shi, sannan ya hana shi cimma wannan buri nasa. Shin ya kamata ya yi da shi? Duk a cikin shirin Agolan Tage, Agolan Tage. Masoyi na Tage. Allah ka ni ka nake so. Dan girman Adam Muhammadu sallallahu ka wuce. Shiryawa Suleiman Mikel, bada umarnin shirin Ayatullahi Tage. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar Dan Momi TV da ke kan YouTube channel. Ku dai ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an samu ku wannan ƙayataccen shiri. Agolan Tage na nan tafe.